Akwai ƙungiyoyi ko mutane da suke amfani da kuɗi, alƙawari ko ƙarya domin jan hankalin matasa zuwa tashin hankali ko na ta'addanci. Me yasa wasu matasa suke shiga ta'addanci? Me yasa wasu matasa a yau suke ganin hanyar ta'addanci da kashe-kashe ita ce mafita? Wannan tambaya tana damun zukatanmu sosai domin tana shafar rayuwar iyalai da makomar al'umma gaba ɗaya. Yawancin matasa suna shiga wannan hanya ne saboda rashin aiki da talauci, suna jin kamar babu dama a rayuwa, babu kuɗi, babu fata, sai su fara ganin hanyoyi marasa kyau. Rashin ilimi yana ɗaya daga ciki yake kawo duhu a rayuwa. Rashin ilimi da rashin wayewa na sa wasu matasa su kasa fahimtar illar abin da suke shiga ko suke yi a kullum. Suna iya yarda da ƙarya ko farfaganda cikin sauƙi. Akwai ƙungiyoyi ko mutane da suke amfani da kuɗi, alƙawari ko ƙarya domin jan hankalin matasa zuwa tashin hankali ko na ta'addanci. Wasu matasa kuma suna shiga ne saboda tasirin abokai ko yanayi. Idan mutum yana cikin mugun muhalli, yana iya bin hanya mara kyau. Ta'addanci ba mafita ba ce, yana lalata rayuwa, yana rusa iyali, kuma yana hana makoma mai kyau. Mafita ita ce ilimi, aiki tukuru da bin zaman lafiya. Idan kai matashi ne, ka zaɓi hanya mai kyau, ka nisanci tashin hankali, ka gina rayuwarka domin makomarka ta haskaka ba ta lalace ba. Ya kamata 'yan uwanmu matasa da 'yan ƙasa na cikin Afirka su fahimta cewa ana amfani da iliminmu da tunaninmu don mu kashe junanmu, saboda cikin kisan da muke yi ko ake yi ba mu kashe farin fata ko jan fata. Baƙin fata ne ɗan Afirka musulmi, kai musulmi, wanda a yau muke ƙoƙarin rusa al'adunmu, muke ƙoƙarin rusa musulunci. Muna amfani da musulunci muna cewa mu musulmai ne, muna kashe 'yan uwanmu. Ku tuna cewa Allah ya hana kashe ɗan uwa musulmi, balantana kashe ɗan uwanka wanda ba musulmi ba. Duk wanda ya ma cin zalunci yana da kyau kai shi wurin hukuma ta yi hacinka, ba wai lalle ne ka yi shi a kisa ba. Ina kira ga ƙungiyoyi guda ƙasa uku wadda suka haɗa da Nijar da Mali da Burkina. Ya kamata su yi ƙoƙari, su ƙara ƙoƙarinsu, su ƙara gina ƙasarmu na Afirka ta ƙara ginuwa cikin tsari na demokaradiyya, ba tsari ba na mulkin kama karya. Muna roƙo ga mutane 'yan uwa masu kallo na a cikin wannan bidiyo, ya kamata mu nisanci tashin hankali. Tashin hankali yana ɗaya daga ciki wanda ke rusa arziki cikin ƙasa. Idan muna fata ƙasashenmu su zauna lafiya, to ya kamata mu nisanci son zuciya da son kai. Son zuciya da son kai shi ke sa ake ba mu kuɗi muna kashe 'yan uwanmu. Mu dubi yadda 'yan uwanmu sojawa suke yawa ƙoƙarin kare mu, wato suna yaƙi domin ƙasarsu kuma domin 'yan uwansu da iyalansu. Haka ba da gudunmowa na cewa ka yarda a kashe ɗan uwanka. Wannan tasha mai suna Mahangar Nijar da Mali da Burkina Faso za su kawo maka abubuwa na nishaɗi da yardar Allah. Ka daure ka danna mana abone da subscribe da comment. Abin da kaga ya burge ka, ka rubuta mana a comment section. Mun gode, mu zauna lafiya. Muna fatan ƙasashenmu su zauna lafiya. A bar Afirka cikin kwanciyar hankali. Bahillace da Bahaushe da Bazabarme da kowane duka yare a Afirka ya sani cewa shi baƙin fata ne ba farin fata ba. Farin fata ke zuba kuɗi yana sa kashe ɗan uwanka baƙin fata. Dama a ce farin fata kake kashewa da ya fi sauƙi. Ashe kai ɗan uwanka kashewa ya fi muni. Mun gode, Allah saka alheri.